Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau na zo muku da bidiyon da za ku samu naira 500 da zaran kun rijista da wannan update mai suna barka, sannan kuma WhatsApp ɗaya idan kai linkin za ka samu naira 1200. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. Da zaran ka ɗauki link ɗin da na ajiye a cikin description, da ka danna zai kai ka, ko kuma kai copy ka je kai pasting. To yanzu bari mu yi pasting ne a cikin browser namu. To da zaran kai pasting sai ka danna search. To da zaran ya kawo ka nan za ka danna nan ga can saman nan, ga shi nan gurin inda an ka rubuta APK ɗin nan za ka je ka danna ka yi downloading ɗin app ɗin. To yanzu bari mu danna. To bari yanzu ya kai mu inda za mu je mu rijista, sannan mu yi downloading ɗin app ɗin. Mu rijista su ba mu naira 500 ɗin mu kuma mu yi linkin ko yadda za mu samu kuɗi a cikinsa. Ok, to ba tare da ɓata lokaci ba, gane ya buɗe mana nan. Amma kai da baka yi downloading ɗin app ɗin ba nan zai nuno maka ba. Zai fara noma sai ka ji ka yi downloading ɗin app ɗin. Idan ka yi downloading ɗin app ɗin zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, a nan gurin za ka sa username, nan gurin ka sa password, nan gurin ka sa confirm password. Nan kuma ba sai ka sa komai ba, ka ɗiba shi haka nan. Sai ka zo ka danna sign off, gashi sign off. Ok, to da zaran ka danna nan ka rijista, kai tsaye zai kai ga cikin app ɗin. Amma yanzu mu bari mu mai login ɗin namu ku gani. Da zaran muka danna nan za su nuno muna, za mu sa username ɗinmu da password sai mu sa. To yanzu bari mu yi login sai mu je mu to ok, to da zaran ka shigo cikin app ɗin gashi na yanzu kai tsaye kuma ga hannun sun ba mu welcome bonus namu na 500. Gashi nan kuna gani a sama ga 500 ɗinmu nan gata sun ba mu welcome bonus. To kai ma da ka shigo haka zai nuno maka. To yanzu abin da za mu yi sai ka zo ka danna nan inda an ka rubuta barka tax ɗin nan, gashi daga bakin nan kun gani ga nan inda an ka rubuta naira 1200 ɗin nan /tax. To shi za ka danna, da ka danna shi kai tsaye. Yanzu bari mu danna shi mu gani. To wannan na za mu danna, bari mu dawo baya. Yawwa, to yanzu gashi ne ya kawo mu gurin. Sai mu zo nan gurin, a nan saman wajen ganin nan za ka sa phone number ɗinka, gashi nan gurin nan wajen. Da zaran ka sa phone number ɗinka sai ka zo ka danna nan start tax. Idan ka danna za su turo ma code, sai ka je cikin WhatsApp ɗinka ka sa. Da ka danna idan suka tura message guda 60 za su baka 200. Idan WhatsApp ɗinka mai kyau ne. Idan kuma ba su tura 60 gaba ɗaya ba ko rabi da yayi, za ka samu 600. Idan ya wuce rabi kuma za ka samu 800. To wannan shine, Allah samu dace. Kar dai a manta da subscribe.